Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar mata da maza, 'yan uwa masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri. Barkanmu da lokacin da kowa yake ciki. Alhamdulillahi muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala. 'Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara kuma jinjina ma shugabanninmu da kuma jami'an tsaronmu da suke faɗi ka tashin su ga ƙasarmu sai ta kwana lafiya, ta tashi lafiya, alfarma annabi da Alƙur'ani. Allah muna maka godiya. 'Yan uwa masu albarka, wallahi mu sa kishin zuciya da kishin ƙasanmu shi zamo farko a cikin zukatanmu. Mu kiyayi hasada, mu 'yan Nijar mu kiyayi hasada tun daga ƙasa har sama, tun daga sama har ƙasa. Mu kiyayi abin da ake ce ma hasada. Shi ita rayuwa ta duniya, Allah tabaraka wa ta'ala shi da kansa ne yake naɗa shugabanni kamin al'umma kuma su yi biyayya ga shugabanni. Akwai mutanen da suke su rayuwarsu suna fatan su ga ƙasanmu ta faɗa cikin rikici da tashin hankali saboda su suna tunanin suna nesa da ƙasar, wannan abun ba zai shahe su ba. Kenan kaga wannan ya nuna cewar su kenan ba su da kowa a cikin ƙasa. Kenan sun nuna su ba su da kowa, ba abin da ya dame su illa rayuwarsu kawai. Kuma suna haɗa baki da Turawa, suna maƙarƙashiya ga ƙasanmu, amma shi Allah tabaraka wa ta'ala maji roƙo ne, shina ci gaba da tona musu asiri kuma ana sanin abubuwan da suke kullawa. Allah kai ka ce a roƙe ka, mu ba mu da wani wanda za mu roƙa bayan ka Allah. Kai ne magabacin komai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shugabanninmu tun daga kan shugaban ƙasa General Darme Alhaji Abdurrahman Jani har ya zuwa dukkan wani jami'i mai aiki tsakani da Allah ba tare da munafunci ba a cikin ƙasarmu. Allah muna roƙo gare ka ka ba su kariya, na farko ka ba su kariya saboda su ne an Nijar tun da su ne a shugabanni. Ubangiji Allah ka ba mu ƙarfin biyayya ga wannan tahiya ta CNSP ɗin nan. Ya Allah kada ka kunyatar da mu Allah. Yanda ka ba mu nasara muke ganin nasara, muke hango nasara, muke ganin ci gaba, muke hango ci gaba ga ƙasarmu. Allah ka dafa ma jagoran tafiya shugaban al'umma General Darme Alhaji Abdurrahman Jani da dukkan mambar na CNSP a cikin rayuwar da muke ta cikin ƙasarmu. 'Yan uwa masu albarka, muna hannunka ga mai sanda ga waɗanda suke tunanin sai sun yi ma Nijar maƙarƙashiya ta kowane hali. Kun ga ita rayuwa kana yiwuwa kana tare da shugaba, amma in zuciyarka ba tsakani da Allah take biyar shugaba ba, wallahi za ka yi ta kurakurai iri-iri wanda shugaba zai sa maka ido yana bin ka, shi kurakuran nan da su da kansu gaba ɗaya za su cinka. Don haka kullum muna ce muku muna yin addu'a ga duk wanda yake biyayya ga wannan bayan Allah da suke ƙoƙarin su ga ƙasar nan tamu ta ci gaba. Muna kuma yin la'ana ga dukkan wanda yake musu maƙarƙashiya cikin gida yake, tare da su ma yake, ƙasashen waje yake, mace ko namiji. Wallahi ba za mu fasa ba saboda muna yi ne don kishin ƙasarmu. Kuma bayan Allah nan da sun ka zo a kan wannan mulki ƙarƙashin jagorancin General Darme Alhaji Abdurrahman Jani, farkon abun da sun ka gaya mana za a yi shi mun ka ga suna yi shi ne kishin ƙasarmu. Mun ka ga kuma ƙasarmu ta kama hanyar tafiya da dukkan abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasarmu ƙarƙashin shugabanni da kuma al'ummar ƙasa. 'Yan uwa ku duba ziyarar da wannan bawan Allah kai cikin ƙasa. Babu jihar da bai yi mata proposal wani abun da za a zo a kafa ba a cikinta wanda shafi kamfanunnuka. In kuka duba Nijar can baya, farkon Nijar can baya kamfanunnuka an gare ta wanda sai dai 'yan kasashen waje su zo su yi aiki a ciki. Amma sannu a hankali an dulmuyar da waɗannan kamfanunnuka har sun ka zamo Nijar sai dai ta zo ta sayo wasu abubuwa a waje. Alhali kuma tana da hanyar da arzikin da kuma zai iya bata hanyar da za ta sarrafa abubuwa da yawa a cikin ƙasa wanda al'umma za su ji daɗin shi. Don haka akwai waɗansu suke nan suna wani rubuce cikin Facebook, to wallahi su yi hankali da kansu. Addu'an nan ta bayan Allah wallahi ba za ta bar kowa ba, duk wanda ce zai ci ma al'ummar mu na Nijar mutunci dan shi na ganin yana cikin tura ko shi na ganin inda yake ya tsira, wallahi ƙarya ne. Ƙasar da ba taka ba ba za ta taɓa zama taka ba har abada lillahi. In muna son ƙasar mu so ta, walau muna mutum na ganin a'a shi shi ya kai wata ƙasa ce wanda ba zai iya koma Nijar ba, to in ma ka koma Nijar ka ba Nijar lahiya, ka bar 'yan Nijar da ƙasar su. Kai da ka zaɓi zama cikin karnukan su can turawan ɗin ka zauna can in rayuwar ta yi maka daɗi. Don haka 'yan uwa masu albarka, shugabanninmu shugabanni ne kuma adalci sun kasa a gaba kuma shi suke yi, kuma dole mu kuma mu kama musu.
don haka addu'a mu wallahi ba za mu saurara ba duk wani wanda yake neman shiga ƙasar mu ta shiga cikin wani rudani ba. Waɗanda suke wani tunanin su ga ƙasar mu ta shiga cikin tashin hankali, to ana muku albishir da wannan tashin hankalin ku za ku yi shi tsakaninku da kanunku da kuke haɗa shi bi iznillahi. Alfarma annabin Allah da alƙur'anin Allah insha Allah sai kun yi kumiya, kuma kumiya tana tare da ku a kowane lokaci. Sai kun shiga cikin rudanin da ba za ku iya gane ma menene ya kawo musabbabin shi ba. Mu dai muna tare da Ubangiji mu kuma muna roƙonsa, kuma muna godiya ga shugabanninmu saboda yanayin ƙoƙarin da suke yi. Don haka ƙasarmu alhamdulillah. Akwai mutane waɗanda suke sun samu wata irin dama wadda take har suna son su wuce gona da iri a cikin sha'anin ƙasarmu, kuma suna cikin ƙasa, kuma sun san abin da suke haɗa nan ba alheri bane zai kama ƙasa ba. Yan uwa masu albarka, wani tuni ne zan yi muku 'yan Nijar da wani tunani da waɗansu sun ka fara hango wani abin da shike ba mai yiwuwa bane, suna son su kawo shi cikin wannan gwamnati a ce a yi shi. Wallahi kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. To duk shugabannin da an kai sun kauce a cikin Nijar, dukkan ku 'yan Nijar kuna nan kun san da su, kun ga kuma yanayin da sun kai mulki sun kauce. To ba cikin wannan mulkin bane kowa sai shi fito da tashi dubara ta maƙarƙashiya ta shiga cewar sai an sa 'yan Nijar sun yi fushi da wannan gwamnati, alhali kuma abin da ake kawo ma 'yan Nijar alheri ne a halin yanzu. Kun ga can baya mun yi wata magana akan mutane da suke cewa wai a zo a kafa wai rundunar tsaro a birnin Yamai. Yamai ba ita bace Nijar ba 'yan uwa. Yamai capital ce ta Nijar, kuma sojojin mu in suna da kayan aikin su wallahi ba su buƙatar wata runduna da za a kafa. To wannan kun ga in kuka duba kun gani al'ummar Nijar, gaskiya wannan ba tsakani da Allah bane wannan proposition. Akwai wani abu a ƙasa. To amma shi Allah ai shi ne yake tafiyar da dukkan wannan lamari na jagoran al'umma, shugaban ƙasa General Darmi Alhaji Abdurrahman Jani. Kun ga wannan abun ai Allah bai sa an kai shi ba, saboda wani manufa ce an kaso a haɗa wadda ba za ta haɗu ba. Kowace jiha kenan za a zo a yi mata runduna ta tsaro. Yan uwa masu albarka, jihohin ma da ake kai ma hari ai ba Yamai ake kai ma hari ba. Jihohin da 'yan ta'adda suke zuwa suna kai ma hari. In gaskiya ne a je a kafa waɗannan rundunonin da aka so a kafa na civil waɗanda za su kula da tsaron jiha haba. Ga mu da sojoji mu ko ina sun iya sa kafa su a duniya su yi yaƙi kuma su fito lahiya. Da haka a ba rundunar sojojin mu ƙarfi, a kama musu in akwai wani abun da mutum zai proposition ko propose hakan nan ga ƙasar mu, to ya proposal abun da zai yi, kada mutum shi zamantano shi zo shi kawo abu shi laɓe ta wani bangare domin shi zo shi sa shi tuta ma ƙasa, shi na tunanin zai samu nasara akan manufofin shi. Allah yana tare da ƙasar mu, yana tare da shugabannin mu, kuma shugabannin mu shugabanni ne masu tsoron Allah, sun zo saboda Allah kuma Allah yake jagorancin tafiyar su. Wallahi duk wanda ya kokarin shi kulla ma ƙasar mu wata makarkashiya cikin ƙasa shi ke muna gaya muku ko wajen ta, wallahi sai Allah ya sa asirin shi ya tono da rana tsaka. Na yi magana ni ce tun da mun ka taso ai an yi shugabanci a cikin Nijar. Yan uwa masu albarka, ko ƙasashen Laraba da ake cewa ana fitar da zakka, ai gwamnati ce ake ba zakka, in an fidda ita gwamnati ta yi ma ƙasa aiki ko kuma ta raba ma talakawa. In mutum na da wani kuzarin shi ce a hidda zakka cikin ƙasa ta Nijar, to hidda shi tuntuɓi masu kuɗi in lokaci ya yi, a ce musu huɗuba ko a shiga masallatai a taimaka mutane huɗuba, abu kaza adadin shi a hidda mai zakka abu kaza. Amma a zo ana yi ma gwamnati wata proposition wadda take domin al'ummar ƙasa su shiga cikin wani yanayi na tashin hankali tsakanin su, a fara zargin gwamnati a ce a gwamnati ta ce ai kaza. In an baka matsayi a cikin gwamnati ba ce an kai min gwamnati ta makarkashiya ba. Mu haɗa maka mu gaskiya 'yan Nijar. Kada mu yarda muna abubuwa ga sunan iri-iri wa muna ganin kamar gwamnatin nan ita idon ta ba sa kan kowa. Wallahi wannan gwamnati tana tahiya tare da kowa kuma idon tana kan kowa. Walau alheri kake yi, walau shari kake kulla ma wannan gwamnati, wallahi wannan gwamnati za ta gane. Don haka mu ji tsoron Allah. Duk inda ka samu matsayi kana da matsayi, to ka tsaya kai aiki tsakani da Allah. Wai har wasu malamai ma, ko in ce malamai wa a bullo da wata magana cewar a zo a yi masallaci, ina ƙasar Nijar ko ina tana da tsarki, kuma ko ina ana iya yi mata masallaci. Ba wannan wurin bane kadai adda tsarkin da za a zo a yi mai masallaci ba. Yan uwa masu albarka, al'ummar ƙasar Nijar musulmi ne, gaban su da bayan su, kuma ko ina suna iya yin masallaci.